masa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake koya mutane a sulhu. Yayin da za ka yi sulhu kakka ce komai lallai kai ne za ka yi. Kuma shine abin da ya sa iyayenmu a da, iyayenmu da kakanninmu a can da, za ga da wuya uba ya zamanto shi yake mubasharar harkar yarsa da ya aurar. Sai dai amininsa ko kanin shi mahaifin ko wan mahaifin za ga cewa duk abubuwan a can ne. Amma kwanaki wani yana gaya wanda daga cikin malamai ya ce a nan library yana wani uban ya je yana kokarin ya aura mara yarsa, to shine yake kokarin ya je wani abu ya faru na sabani a daidai nan library na cikin gari inda ake cewa woman center. Ya ce a gabansa ya ce malam wallahi sai da na sauka na yi magana. Yana gaya uban ya ce dan ma an taimake ka ma an aure ta shine za ka zo ka yi mana wannan wulakancin da waye. Yana gaya uban wannan abun ba zai fita daga ransa ba har ya mutu. Zai iya zamantowa sanadin cuta a cikin zuciyarsa, kuma komai nagartar da wannan zai zo yi a baya, wannan nagartar ba za ta goge ba. An fahimta? To amma da a ce wani kanin sai ya gaya ko wani aminin sai ya gaya, zai iya tunzura ya fushi amma ba zai taɓa yadda ya gaya uban ba. An fahimci hikimar su, ba zai gaya uban ba. Kuma shi yasa dalili da yawa sulhu ya zamanto kai ne za ka shiga cikin waɗansu abubuwan da kai baya, tura waɗansu sai su ɓoye maka abin da aka faɗa. Baka ji wannan wato baƙin cikin ba balle, saboda za su iya gyaruwa amma kai abin ba zai fita daga ranka ba. Kuma ba wai su kaɗai ba, har zuriyar da za su haifa sai ya shafe su. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.